Waye ne? A. Ani me kake yani a tsaye? Eh? Me kake a tsaye? Yabba! Anek, akwai wani abu ya faru a gidan ne? A nan ne. Me ya faru nan? Da ya bi duka na za ka yi. Zan da ke gaba ga yamma. Akwai wani abu ya faru a gidan ne? A nan ne. Me ya faru nan? Da ya bi duka na za ka yi. Zan da ke gaba ga yamma. Za ka rike ni ba? Ba zan take ka ba. Tusa kai. Ya? Tusa kai. Ka ji ke.